Da yawa yanzu kullum yin shi ake ta yi. Wannan jahilci ne, gidadanci ne. Kuma sai Allah ya tambaye ka kan wani abin da kai. Idan ka zo ka yi birthday ta shi ka shekara 50 kana, to a cikin shekara 50 ɗin nan me kai ma addini? Me shekarunka suka jawo ma addini? Shi ne wani annabi ke faɗa, hayrun nas man ɗala umruha suna amalu, wanda ya yi kowa ga tsawon rayuwa ga aikin ƙwarai. Haka duk shekarun da kai in babu aikin ƙwarai wallahi aikin banza ne, ba su nuna amfani. Haka shekarun da za ka rinka ji da su kana ɗaukar izina shekarun da aka yi da kai ana gwagwarmaya wajen cigaban addini. Yau shi ka shigo sunna, yau shi ka fara fahimta addini, yau shi kake riko da sunna, yau shi kake ta gwagwarmaya don a gane sunna. Wannan su ne shekaru. Amma don ka shekara